Na daɗe ban gama da tsoron Allah ba, mai ƙaryaci ƙaton banza kamar rara. A wannan lokacin da daidai lokacin da ake mutuwa da yunwa, masara ta yi tsada, masara da kana ganin ta a gidan talaka yanzu ta fi ƙarfin talaka. Ana wannan tsadar rayuwa, ana wahala a rayuwa, shin za ka fito ka ce wai arewa yana godiya? To ku zo ku jiga, a rara ya muku sharri. To na ci bakin yan arewa, na ci musu albasa, na ari bakin su na ci musu albasa. Rara Allah ya isa tsakanin mu da kai, mu dai ba mu aike ka ba, babu uban da ya aike ka. Idan har wakan Allah da Annabi zaka, idan mu za mu aike ka, to ka zo ka ga yawa, ka bai waka ka ce arewa na jin jiki, arewa na mutuwa. Baba, tsada ta yi, rayuwa ta yi tsada, masara ta yi tsada, haka muka aike ka. Ba mu ce maka ka je ka ce wai arewa na godiya ba. Jiya ka ce arewa za ko talaka zai sha jan miya, yau ka ce arewa na godiya. Wa ya aike ka? Haka kuka biye mai, kuka yi ta raye-raye, muka yi ta jin jiki. Ga wannan an yi dabari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyanmu na Instagram da YouTube da WhatsApp, ni a matsayina na ambassador Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a kuma trustee daga arewa, wa'annan dukkan su ƴaƴana ne. Ga kuma aminiya ta kabar, mu dai mun cika kun zaurawa ne da mun ga mun amsa. Duk wanda yake son su, ga Tima ga Najima, ga Tima ga Najima, dan Allah duk mai son aure ya min